Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nakasa ba kasawa ba, kashi na 20. Washe gari karfe 9 daidai duk sun cika asibitin, don karfe 9 da rabi jirgin su zai tashi. Suna cikin ɗakin masu kula da shi sun canza mishi kaya sun gyara shi. Dr. Adnan ko yana ofis ɗin Dr. Aliyu yana bashi duk wasu takardun binciken lafiyarsa da suka yi mishi. Rahama Raihana Raliya Hayatuddin Ahmad, yara biyu ko duk suna wurin Saifuddin ɗin. Amina ce ta shigo cikin nutsuwa ta zo ta bashi magungunan shi, sannan ta haɗa sauran ta kulle su a leda tare da miƙawa Dr. Adnan da ya shigo yanzu yana cewa, Rama ku fito ku tafi Ayuba yana jiran ku. Zai fara biyawa Kaduna ya sauke Raihana, ko kuma ya wuce da ku Gombe. Raliya ki kula da Ummi sosai. Ahmad ne ya kalle ta tare da cewa, Gwagwada da mata je tana can, don gaba ɗaya Ummi ba ta cikin nutsuwa. Kai ta jinjina tare da cewa, Allah ya kai mu lafiya ya bada sa'a aikin da za a yi mishi. Amin suka ce baki ɗaya, sannan Adnan ne kalli Rahama cikin kula ya ce, Please ki kula da kanki kada ki ta kuka. Kin ga kina da lurar da ba a san kina yawan shiga damuwa. Ki ta shan maganin ki akan lokaci. Ni ma nan da sati biyu zan dawo in Allah ya yarda. Kai ta gida kana ta miƙa wa Saifuddin hannu suka yi musabiha tare da cewa, Ka yafe min dan uwana ban sani ba ko in haihu lafiya ko akasin haka. In Allah ya sa da sauran ganawa mutu Allah ya haɗa mu kan alkhairi. In kuma baka dawo ka same ni a raye ba, amma da tarbiyyar su Faruk tana gare ka. Ina Raliya kam juyawa kawai ta fita. Haka ma Hana sai dai ita tana kuka ta fita. Ita kuwa Ramu shafa fuskar shi tare da juyawa ta bayan kannanta. Tana iso su ta shiga mota Ayuba ya ja suka tafi. Su kuwa Hayatuddin ne bude wayoyin hamman shi zira su a jikin system din shi. Sannan yi bayan ya Ahmad da Dr. Adnan da suke biye da bayan nurses guda biyu da suke rike da dan karamin gadon da ake daukar masu irin larurar shi. Cikin mota asibiti suka saka shi. Ya Adnan ne ya shiga sannan direba ya shiga suka tafi airport. Ahmad da Hayatuddin ko yara biyu ne ya dauke su a motar shi suka bi bayan su. Karfe 9 daidai suka shiga cikin International Airport Abuja. Bayan duk matafiya sun shiga kowa ya zauna mazauninsa. Karfe 9 daidai na safe jirgin su ya daga zuwa kasar India cikin babban birnin New Delhi. Bayan lokaci mai tsawo suna ratsa gajimare, jirgin sai ya sauka ungulu cikin Indira Gandhi International Airport Delhi. Bayan duk an fito, ma'aikatan lafiya na cikin jirgi suka fito da Saifuddin wanda yana bacci. Ahmad da Dr. Adnan da Hayatuddin suna fiye da su a baya har gaban wata motar asibiti. Nan suka shiga kai tsaye direba ya ja suka tafi. Kusan tafiya awa 1 da rabi suka yi sannan suka isa cikin haraba wani tamfatsitsen asibiti mai tsananin azabar kyau da ɗaukar hankali. Suna fitowa Ahmad da kanshi ido ya zare tare da cewa, Sarki ya tabbata ga Ubangijin da kai mai sammai da ƙasai. Dr. Adnan da kanshi kyawun asibitin ya yi matuƙar girgiza shi. Auta kuwa a hankali Hayatuddin ya zuro kafafun shi daga cikin motar. Fitowa ya tare daga kanshi ya zaro idon shi da ƙarfi, ya kalli cancan saman benen da ƙarshe, inda ya zuba rubutun sunan shahararren asibitin da duniyar Delhi ke ji da shi, Super Specialty Safdarjung Hospital. Da sauri ya juyo ya kalli Adnan da ke ce musu, Ni zan shiga ciki za mu isa wurin Dr. Akash Prasad, zan kama mana layi. Duk da Dr. Aliyu ya mana hanyar ganin shi a watan nan to dole sai mun bi layi. Karfe 5 daidai ne yamma Zaliha ta shigo cikin gidan rediyon Vision FM Gombe. Direbin take cikin tsananin nutsuwa, a hankali take tafiya. Yayin da take saka hannu tana goge siraran hawayen da ke zo mata lokaci zuwa lokaci. Fakin ta kana ta fito, kai tsaye ɗakin watsa shirye-shiryen su ta nufa. A bakin kofa ta kaci da Rabil, wanda ya gama gabatar da shirin sa kenan, ya fito da nufin zai kira ta domin ta zo ta gabatar da program ɗinta. Murmushi tare da cewa, ‘yar halaskin ki ambatu, yanzu nake kiran ki a raina. Sama hankalinta da nutsuwarta ba sa jikinta bare ta kula shi. Ratsawa gefen shi ta yi, a bakin kofar shiga ta cire takalmanta masu ɗan karen tsini, kana ta cire silifas ɗin da ke wurin sannan ta kutsa kai cikin ɗakin. Shi kuwa Rabil jingina da cikin gini ya zuba mata idanu yana kallanta, ko kifta idan shi baya yi. Ko da ta shiga ta mai da kofar ta rufe, sai ya lika idanun shi kan takalmanta. Ita kuwa Ziliya tana shiga ɗakin watsa shirye-shiryen nasu. Wani zababbin bege da shauƙin san ganin fuskar da bata taɓa ganin sa ba sai su ɗaya san mata a rai. A hankali ta zauna kan kujerar zaman nasu. Kana ta ɗauki wani ɗan abin da suke sakawa a kai ta saka, wanda ke isa har zuwa kan kunnayensu ta jawo ta sakala. Ji ta zuciya tana sarrafa gangan jikinta. Madadin da gabatar da program ɗinta mai taken babu na kasashe sai ragu. Kawai sai ta tsinci kanta da fuskantar na'urar tasu da kyau, tare da zaɓuwa da take jijjiga sirrin zuciyarta. Can cikin gidan rediyo kuwa, cikin mamaki manajansu ya kasa kunne a na'urorinsu na tantance abin da suke watsawa. Jin sautinsa sanya waƙar da Zaliha ta saki idan ya hango shigarta. Da sauri ya kalli agogon da ke fuskar wayar shi, ganin ai lokacin gabatar da shirin da ya shiga da minti 3. Da sauri ya jingina jikin kujerar jinta ɗan rage sautin waƙar, yayin da mutanen cikin garin Gombe da kewaye ke jinta, don shirin yana da matuƙar farin jini musamman a wurin da ƙasarsu, wanda yanzu haka ma duk inda da kasashe yake na jinta, sanar lokacin nasu ne. A hankali take jin sautin waƙar da ta sa yana ratsa mata jiki da jini har zuwa cikin zuciyarta. A hankali ta buɗe bakinta ta fara bin waƙar, yayin da ake jin muryarta na gaurayewa da muryar mawaƙan. Dan ta rage sautin, hakan yasa abin ya haɗe yake bada wani sako mai armashi, wanda da zarar ka ji da ka san wanda take wa baitukan. Sai kuma wani sassan ya shishika ya danne mata harshenta, wanda kowa ji salon yadda muryar take fita, zai iya gane tana kuka da zuta hawaye take bin waƙar. A hankali ta limshe idanunta yayin da hawayen da suka ci gaba da kwaranyowa. Tana ganin wayar tana ta kawo haske alamun ana kiranta, amma ba ta tunanin ɗagawa. Haka fa ta sakin waƙoƙi masu jijjiga zukatan masoya, wanda duk wanda ya ji ya san abin daga cikin zuciyarta ne. Ko da aka zo don a shiga an karar da ita, sai aka samu ta kulle kofar. A ƙarshe dai sai da ta minti 35 tana canza waƙoƙi, wanda a zahiri ma program ɗin na ta minti 30 ne. Sai da ta ga kuka zai ci ƙarfinta ne ta miƙe da sauri ta fita.
A bakin kofa ta samu Rabil da manaja da Aminu ta Bilkisu mai gado da ma wasu ma'aikatan nasu. Ido suka zama mata ganin hawaye har kan haɓarta. Sannan kuma ta wuce da sassarfa kai tsaye fakin lot ta nufa. Tana shiga mota a guje ta ba harabar ma'aikatar tasu. Mai gari ce ta saurin shiga cikin ɗakin don gabatar da shirinta. Rabil ko da sauri bayan ta. Shi ko manaja ko motsi ya ga zai. Shi da saura minti 10 ta isa bakin gate ɗin gidansu. Tana kokarin danna hancin mota ta cikin gidan daga wasu tsala-tsalan motoci guda uku suna fitowa a jere. Bisa dukkan alamu manyan mutane ne masu kamala. Don haka ta dan tsage ta suka fito. Ido ta dan zaro daidai lokacin da mota ta uku ta iso inda take. Murya na rawa ta ce, "Abdulsalam kuma da iyayen shi a gidanmu?" Da sauri ta zaro ido. A can Mumbai babban birnin ƙasar Indiya kuwa, Hayatuddin ke zaune a gefen Saifuddin, yana yanke mishi farcen kafafun shi ne. Ya dan dago kanshi sannan ya zaro shi da ke ringin a cikin aljihun shi. Da sauri ya dauki kiran saboda ganin lambar ƙasar shi Najeriya kuma bidiyo call ne. Yana dagawa yayin murmushi tare da zazzaro ido. Ganin Amina ce nurse nan da take kula da Saifuddin lokacin da suke Abuja. Fuska a sake ce, "Amina ke ce?" Hararar shi ta danyi tare da tsuke fuska sannan ta ce, "Amina ga babu karanta min andi." Dare ya danyi tare da cewa, "Ke na fi ki tsawo." To dai ai tsawo kafi ni ba shekaru ba. Ta bashi amsa cikin wasa. Murmushi sannan ya ce, "To idan dai kina son ce miki anti to ki dage ki ƙara tsawo." Ido ta limshe tare da fidda sassan numfashi sannan ta ce, "Ina Hamma Saifuddin, ya jikin shi da sauki sosai ko? Yana tashi zaune da kanshi?" Kai langwabar tare da cewa, "Wayyo Allah na, wace tambaya ɗaya na san zan amsa miki." Cikin zabuwa ta ce, "Duka zaka amsa min." Murmushi kana ya ce, "A ina kika samu wannan lambar tawa?" Kai dai mai ruwanka da inda na samu namba. Kawai ga min a jikin Hamma. Cikin halin shi na tsokana ya ce, "In baki ga min inda kika samu namba ta ba san ba zan baki amsoshin ki ba." Da sauri ta ce, "Dr. Aliyu na tambaya shi ya bani dan Allah nuna min shi." Murmushi da kallon Saifuddin da ke kwance amma a jingine. In ka ganshi kamar a zaune. Da sauri ya dawo saitin Saifuddin din, dan ganin yana tambayar shi da waye yake magana. Daidaita fuskokin sa yana fuskantar yadda za su ga juna da kyau. To gashi, ina shine amsar tambayoyinki. Yana faɗin haka ya miƙe ya koma wurin kafafun Saifuddin. Ya ci gaba da yanke mishi kumban shi. Ita kuwa Amina cikin wani irin yanayi mai cike da farin cikin ganin shi ta yi mishi wani irin tattausan murmushi. Murya can ƙasan makoshi ta ce, "Fa tabarakallahu ahsanal khaliqin." Sai kuma ta limshi ido tare da sake bude su. Fuskar shi ta zuba wa ido na tsawon sakwanni 37. A hankali ta ce, "Wallahi a duk iya tsawon rayuwata ban taɓa ganin mahalukin da saje yi mishi kyau ko da kwatankwacin rabin yadda saje yi maka kyau ba." Sai kuma ta tankwashe kanta bisa kafaɗa ta dama tare da cewa, "Darajar sajen wannan kyakkyawar fuskar ta kai sa idanu na gaza barin kallon ka. Hamma Saifuddin kana kallon kanka a madubi kuwa? An taɓa ce maka kai kyakkyawa ne kuwa?" Shiru yayi kunnin fashi a hankali yake fiddawa, yayin da ya zuba motsin bakin ta ido, yadda yana gane duk abin da take cewa. Kana ya dib ya nuna mata san baya gane komai. Ita kuwa zaton ta Hayatuddin ya fita ne. Gashi shi kuma kurma ne, hakan yasa ta ci gaba da faɗin sirrin zuciyarta. Saje yayi maka kyau. In na ce kyau ina nufin zazzafin kyan da in mutum ba farin sani yayi maka ba. In dai irin gani ɗaya zuwa biyun nan ne wallahi ba zai taɓa gane ka ba. Duk yadda kai gari kamar ni in dai ba a ce mishi kai bane. Da kana jina da sai in ce maka, dan Allah dan darajar iyayenmu, dan alfarma annabi da alqur'ani. Kada ka sake ka aske sajen fuskarka. Ka bar shi dan soyayya da manzon mu. Saje da gemu alama ce ta nagarta. Kai ko managarci ne. Please kada ka aske min sajen nan. Cikin wani irin yanayi ya rintsa idanun shi da ƙarfi. Jin tana cewa ina son ka bar sajen nan a fuskarka saboda ya mutu yi maka kyau sosai. Irin kyan da ban taɓa ganin saje yayi wa fuskar wani ɗa namiji. Irin kyan da ban taɓa ganin saje yayi wa fuskar wani ɗa namiji kyau ba. Limshe ido ta tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Kai kyau, fuskarka ta zama mai cikakkiyar kyau da haiba." Yanayin da ta faɗi magana cikin shauƙi, shi ya sanya Hayatuddin da ke gefe sakin dariya tare da cewa, "Da gaske ashe sajen nan yayi masa kyau? Karki da ba za mu bari ya aske ba tunda kin yaba. Dan da alamu dai kin kyasa ko?" Wani irin tsananin kunya ne ya rufe Amina dan san ba ta taɓa kawowa a ranta cewa Hayatuddin yana nan ba. Duk zatanta ya fita ne. Hannayenta ta sanya ta rufe fuskarta da sauri, tare da datse kiran tana murmushi mai cike da tsantsar nishaɗi da farin cikin ganin Saifuddin. Shi ma Hayatuddin dariya yake yi sosai, musamman inda ya ga Hamman nashi yayi jigum yana kallon bakinta. Tamkar wani mai ɗaukar karatu ko kifta ido baya yi. Tabbas ya yi imani da cewa Amina bata san cewa Hamman nashi na fahimtar maganar mutum ba idan yana kallon bakin mai maganar. Tabbas da bata yi wannan katobarar ba. Shi ko Saifuddin idanunsa mai ya rufe, yana mijin yadda zuciyarsa take bugawa. Samiyar sa tunanin me zai yi, hakan ya sa ya nemi kwakulo kansa bacci. A nan Najeriya kuwa, Zaliya jiki a sabule, haka kuma zuciyarta dauke da mamakin ganin Abdulsalam da iyayensa a cikin gidansu, ta tura hancin motar ta cikin gidan. Tana gama daidaita fakin ta dauki yar jakarta mai kyau tare da bude burfin motar ta fito. Kai tsaye bangaren Mami Hajiya Ahmad ta nufa. Mami da ke zaune akan kujera ta amsa mata sallamar nata fuska dauke da murmushi. Mami sanin da gida, ta faɗa tana mai nufa inda makikin firjin da ke cikin falon yake. Yau Zulihaya wajen aikin naku, cewa Mami da ta mai da hankalin daga TV. Alhamdulillah ta ba Mami amsa tana mai kokarin kafa bakinta a jikin gorar ruwan da ta dauka a cikin firji. Dawowa cikin falon ta yi tare da kwantawa akan kujera, kana tilmice gajeyyin idanunta, waɗanda suke cike da zallar zazzafar soyayyar Saifuddin, wanda kullum take ƙara narkar da zuciyarta. Zahira ce ta shigo cikin falon da ɗan sauri, ganin Zaliya kwance ya sanya ta ɗan tsaya tare da cewa, "La, adda Zali dama kina nan?" Harara Zaliya ta hurga mata tare da cewa, "Da bana nan ai ba za ki ganni ba." Dariya Zahira ta yi tare da cewa, "Dama kina da baƙuwa baskuta yana jiran dawowarki." Idanu Zaliya ta ɗan zaro cike da mamaki ta ce, "Baƙo kuma wajina ya zo?" Mami da ke jinsu ne ta yi murmushi tare da cewa,
Ba kofa aka ce miki ba dodo ba kike wani zaro ido. Abdulsalam ne ya zo. Ji da ya gabanta ya faɗi, dan sai yanzu ne ma ta tuno ganinsa da ta shirya iyayensa a lokacin da za ta shigo cikin gida. Fuska ta kwaɓe tare da lankwabar da kanta gefe, murya a sanye ta ce, "Ayya mami me kuma ya zo yi? Me ko zai zo yi idan ba abin da ba kya so ba? Kullum muna miki faɗa akan ki fitar da tsayayye guda ɗaya amma kin ki." To dai Abdulsalam kam ya gaji da wani nasa da yake yi. Ya turo iyayensa sun nema masa izinin zuwa zance a wajen mahaifinki. Ko tantama bana yi kuma na san ya amince musu. Wani irin kululun bakin ciki ne ya tsaya a makoshin Zaliha. Ta ki haushin Abdulsalam ya ci karanta. Me yasa zai yi mata haka ba tare da ya tsaya ji ta bakinta ba? Dan karamin bakinta ta turo gaba tare da komawa ta kwanta. Tashi ki je. Ko baki ji Zahira ta ce neman ki ake yi ba. Ina fa gaya miki Zaliha, kada ki bari ki kure malam, kin san shi kaifi ɗaya ne. Za fa ki kuka a san da babu mai lallashin ki. Mami ta faɗa cike da kulluwa. Cikin turo baki gaba Zaliha ta tashi daga kwancen da take, tare ɗaukar jaka hannunta ta fice. Sashin su ta nufa, fuskar nan ta babu fara'a ko kaɗan. Har ta kusa kaiwa ɗakin ta ji muryar mahaifiyarta inda take cewa, "Da kika dawo tun da kika tsaya shashancin ki, baki san cewa kina da bako bane?" Bakin ta ƙara turuwa gaba tare da cewa, "Ni a gajiye nake je sai wani lokaci kawai." Kallon bata da hankali mahaifiyar ta yi tare da cewa, "Zaki shirya ki je ki same sa ko sai na bata miki rai? Yaro yazo yana son ganin ki ce je sai wata rana? Shi bawon gidanku ne ko kin mance shi dan wane ne?" Ganin yadda mahaifiyarta ta haɗe fuska ne ya sanya ta buɗe ɗakin ta shige, tana mai gunguni a cikin ranta. Kayan jikin da ta rage tare da faɗawa wanka, haka ta yi wanka ranta duk a cushe. Ko da ta fito sama ta shafa lotion a jikinta, riga da skin na wani purple ɗin material ta sanya. Sosai kayan sun amshi jikinta suka yi ɗas. Kallon kanta ta yi a madubi, tabbas ita kanta ta san cewa kyawunta ya zarta misali. Sannan tana da diri irin wanda yake ɗauka hankalin maza. Yadda take ji a ranta ya sanya ba ta jin zama ta iya yin kwalliya akan fuskarta. Sai dai kuma abin da bata sani ba shine, ko babu kwalliya akan fuskarta tauraron kyawunta haskawa yake. Turare ta fesa a jikinta mai ɗan ƙamshi, kana ta ɗauki wani purple ɗin mayafi ta yafa a jikinta. Normal flat shoe ta zura a ƙafarta, kana ta murɗa handle ɗin ƙofar ta fice. Baskota ta nufa inda ta sake canje yanayin fuskarta. Sallama ta yi can ƙasan makoshinta, haka ta tura ƙofar ta fara falon ta shiga. Duk da cewa sautin sallaman nata bai fito sosai ba, amma ya ji sautin jikin kunnuwansa. Limshe idanuwansa ya sakamakon wani daddaɗan ƙamshi da ya kawo hancinsa ziyara. A hankali ya amsa mata da alaikas salam. Cikin takunta mai ɗauke da nutsuwa ta ƙaraso cikin falon, tare da zama akan wata kujera da ke nesa da wanda yake kai. Murmushi Abdulsalam ya tare da cewa, "Barka da dawowa gimbiyan mata. Ki hakuri kin dawo kuma na hana ki hutawa." Dan sa ta kallon inda yake tai tare da ɗauke kanta gefe. Sanin cewa ba lalle ta magana bai sanya shi cigaba da cewa, "Ki hakuri, ni ma zazzafa soyayya kije ta hana ni hutawa. Ita ke zuga ni gurin kafa naci. Hakika yau ina cikin farin ciki kasancewar na sami izinin zuwa wajen ki daga wajen malam. Ina son ki Zaliha, ina miki so mai tsanani. Tabbas kina da wata irin baiwa ta musamman, wadda duk wani ɗan namiji idan ya ganki dole zai ji wani abu dangane da ki. Burina ba zai wuce na ga na same ki matsayin matata ba. Dan Allah Zaliha ki amince ki duba girman soyayyar da nake miki." Ya ƙare magana cikin yanayi na kwantar da murya. Wani murmushi Zaliha ta wanda ya sake bayyana asalin kyawunta. Ba kuma yasa ta murmushin ba ko face jin tatsuniyar da Abdulsalam ke yi mata, akan wai yana fatan zamantowar ta mata a gare sa. Limshe kyawawan idan da ke masifar jan hankalin maza ta yi, tare da jingina bayanta a jikin kujera. Hoton kyakkyawar fuskar sa ne ke yawo a cikin idanunta ko da yaushe. Wani irin azababban so da shauƙin ganin sa ne suka daren mata a lokaci guda. Wani irin sanyi ta ji ya shiga jikinta. Kwakwalwarta ne ta tuno mata da lokacin da ta kalli cikin idanunsa, yayin da ta ji zuciya tana bugawa da sauri da sauri. Ji take kamar ta shilanta wa duniya tana son shi, tana kuma neman sa da buƙatar ganin sa. Abdulsalam ko ganin ta yi shiru kamar ma bata cikin hayyacinta, ya sanya shi kiran sunanta murya a sanye ya ce, "Zaliha." Kiran sunanta da yi shi ya sanadiyar dawo ta daga tunanin da take yi. A hankali ta buɗe idanunta da suke cike da shauƙin ganin sa. San bata so Abdulsalam ya katse mata tunaninta ba, kasancewa yanzu tunaninsa shi ya zame mata abincin ruhinta. Miƙewa tsaye ta tare da duban Abdulsalam da ya kafe ta da ido. "Zan shiga gida," ta faɗa a takaice. Murmushi tare da cewa, "Idan ina tare bana son ki nesa da ni." Bakinta ta ɗan taɓe tare da cewa sai da safe. Bata tsaya jin wani abu daga bakinsa ba ta sake ta fice daga cikin falon. Shiru Abdulsalam ya yi tare da bin bayanta da ido. Jin soyayyar da yake tana ratsa ko ina na jikinsa. Jiki a sanye haka ya ɗauki makullin motarsa shi ma ya fice daga cikin falon. Ita ko Zaliya tana kaiwa faɗinsa kai tsaye ɗakinta ta wuce. Kwanciya ta yi lif akan gado tare da rungume fulo. Idan da a ce za a fasa zuciyarta to tabbas za a tar da tarin begensa a cikinta. Wani irin abu take ji dangane da shi na musamman. Sake rungume fulon ta tare da sakin wata sanya ajiyar zuciya. A hankali take cewa, "Ina kake? Me sunanka? Me yasa ka taimake ni duk da ban san ka ba baka san ni ba? Wani hali kake ciki? Me suka yi maka kana ina?" Sai kuma ta kife kanta tare da saka kuka mai cike da rauni. Hayatuddin ne zaune a kusa da gadon Hamma Saifuddin ɗin shi. Wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa ta so ƙara. Ciro waya tare da duba sunan mai kira. Zakari shine sunan da yake yawo akan sikirin ɗin wayar. Murmushi idan ya tuno kullum sai Zakari ya musu masifa su daina yanke mishi suna. Suna mai da shi sunan wani abu daban. Dariya tare da amsa kiran kana ya kara akan kunnensa tare da cewa, "Zakar namu, ina kake ne?" Zakariya da ke jingine da jikin motar Zaliha, yana jin Hayatuddin ya ɗaga wayar ya ja tsaki tare da cewa, "Yana cikin wandonka, banzaye kawai masu maganar banza." Dariya sosai Hayatuddin ya kana ya ce, "Yi haƙuri ya unamu." Tsaki ya kuma ja kana ya ce,
Gwara dai ba indiya, ya aka yi ne? Dan ka tashi daga Bagwambi ka koma ba indiya. Dariya Hayatuddin ya tare da ɗan gyara zaman sakana ya ce, amma Zakariya baka da mutunci. To uku dai kuma dai menene ina lafiya. Dariya Zakariya ya tare da cewa, masha Allah, to ya jikin Hamma Saifuddin, ina fatan da sauki sosai ko? Jiki alhamdulillah da sauki sosai wallahi. Masha Allah, Allah ya ƙara sauki. Amin Amin ya ce cikin jin daɗi tare da ci gaba da cewa, ya Najeriya? Kai da kake ƙasar Indiyawa mene haɗinka da wani tambayin Najeriya? Zakariya ya faɗa cikin tsokana. Kuma dai menene ai Najeriya ƙasa ta ce, kuma nan ne tushe na abin alfahari na. To Najeriya tana lafiya. Yara zaman shi tare da cewa, ina Hajiya Zaliha masifaffe yar jarida. Dariya sosai Zakariya ya tare da cewa, kana zancen ta ga ta iso. Duban Zaliha Zakariya yi wacce ta sha ado cikin wani tsadaddan pink shadda mai kyan gaske. Cike da wasu da kai gefe ya ce, Adda Zaliha, Hayatuddin ne please ga shigo gaisa. Zaliha wacce take kokarin buɗe murfin motar ta, kana ta taɓi baki ta amshi wayar ba tare da ta yi musu ba. Dan ta san sai in zai tsokane ta yake ce mata Adda. Cikin zazzaka muryarta ta ce, hello Hayatuddin. Jimriyar Zaliha ya sanya Hayatuddin sake gyara zama ya ce, Adda Zalis, ina wuni ya aiki? Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, alhamdulillah ya mai jiki. Jiki da sauƙi sosai, Hayatuddin ya bata amsa. Allah ya ƙara sauƙi, ta faɗa tare da miƙo Zakariya wayarsa. Nan Hayatuddin da Zakariya suka ɗan taɓa hira daga bisani suka yi sallama. Jirgin su Ummi na dira a ƙasar Indiya ta ji wani irin faɗuwar gaba ya riske ta. Tsoronta ɗaya ta je ta samu Saifuddin ɗinta a cikin wani hali. Ummi Ishaq ce ta tara musu taksi, inda kai tsaye suka faɗa masa inda zai kai su, saboda kwatancin da su Dr. Adnan suka musu. A gaban katafaren asibitin mai taksi ɗin ya sauke su, ba tare da wani shan wahala ba suka isko ɗakin da Saifuddin ke kwanci. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ne da ke kula da shi ta yi musu jagora zuwa cikin ɗakin. Kwance ke flat a kan gado kamar wani wanda yake bacci. Hayatuddin da yake zaune yana chatting da Amina, wayarsa ya dago da sauri jin muryar umminsa. Wani irin tsananin farin ciki ne bayyana akan fuskar Hayatuddin. Cike da tsananin kewar ta yi mike da sauri ya ƙarasa gare ta. Yana isa ya faɗa jikinta tare da cewa oyoyo ummina. Murmushi ta tare da sanya hannu ta shafa kansa. Cikin ƙaunar ɗanta ta ce na autan ummin shi. Dare ya tare duban ummi isa cikin girmamawa ya gaida ta. Fuska aski ta amsa masa gaisuwan tare da tambayarsa ya mai jiki. Da sauki umma, ina Imran? Ya bata amsa yana mai duban Ishaq da yake tsaye yana murmushi, tamkar wanda yake kallon abin da suke yi. Karasawa ya kama duka hannayen Ishaq cikin san abokin hamman nashi. Yace ya Ishaq sanin ku da zuwa. Murmushin da ke kan fuskar Ishaq ne ya faɗaɗa, hannunsa ya sanya ya dafa kan Hayatuddin cike da kulawa ya ce, Autan ummi mai jinya barkanka dai, ya jikin Saifuddin? Yadda dariya Hayatuddin ya cikin yanayin da yake cikin jin daɗin ganin sa ya ce, jikin Hamma da sauki sosai ya Ishaq. Cikin tsananin jin daɗi su dukansu suka ce, masha Allah, Allah ya ƙara mishi lafiya. Ummi ce ta karasa jikin garin da Saifuddin ɗin ke kwance. Idanu ta zuba masa tana mai jin tausayi da kaunar ɗin na tana ratsa ko ina a jikinta. Daidai lokacin Isa ke karaso jikin gadon. Tamka wanda yake gani haka ya ɗora hannayensa a daidai saitin zuciyar Saifuddin ɗin. Cikin kulawa ya ce, ko wani bai faɗa min ba yanda na ji zuciyarka tana harbawa na san kana samun sauki. Murmushi Saifuddin ya tare da sakin hannun umminsa ya kamo na Isa ke riƙe cike da kaunar abokin nasa. Mahaifi Isa ce ta karaso tare da duba Saifuddin cike da kulawa ta ce, Saifuddin ya jikin naka? Da yake na kallon fuskarta ne hakan ya sanya shiga ne mai take nufi. Kansa ya ɗaga masa tare da motsa labbansa alamun da sauki. Sosai su ummi da Ishaq suka jima a wajen Saifuddin, har dare kafin Hayatuddin ya musu rakiya inda za su koma hotel. Yau su ummi suka cika sati ɗaya a India, mai ne suke tashi da shirin dawowa Najeriya. Sosai kuma suka aminta da saukin da Saifuddin ke samu, dan a yanzu kansu sun samu nutsuwa a zuciyoyinsu. Tsaf suka gama shirya kayansu inda suka wuce asibiti don yi wa Saifuddin bankwana. Sam Saifuddin bai so tafiyarsa ba, saboda zuwan sosai ya ɗebe masa kewa musamman da ya kasance kullum suna tare da abokinsa Ishaq. Haka su ummi suka yi wa Saifuddin sallama, bayan Ishaq ya ba su magudan kuɗaɗen da ƙungiyarsa ta Januport suka bada a basa. Kamar da suke ba kowane memba ɗinsu da yake cikin halin rashin lafiya. Sam Saifuddin in karɓa yayi, shi ko Ishaq rufe idanunsa ya dage dole sai da Saifuddin ya amsa, bisa sanya bakin ummi. Hayatuddin ne ya raka su airport inda suka hau jirgi daga nan sai Najeriya. Ko da suka dawo a gidan Addarama suka sauka, inda suka duba yaron da ta haifa da sunan Saifuddin, daga nan ummi ta wuce gidanta, ummi Ishaq ma ta wuce nata gidan. Yau Juma'a ta kasance ranar da Zaliha take gabatar da program ɗinta mai taken babu nakasashe sai rago. Bayan ta gama gabatar da shirin nata ne ta shigo wurin masaukin bakin su. A hankali ta zauna akan wata baka kujera da ke cikin ofis ɗinsu, wanda ke cikin gidan rediyon Vision FM. Sanye take da wata baka haɗaɗɗiyar doguwar riga mai walƙiya, yayin da ta yi rolin kanta da mayafin rigar. Sosai rigar ta bayyana tsananin kyawunta. Wayar ta kira iPhone 11 Pro Max ce riƙe a hannunta, tana latsawa. Manaja da shigo wasu ofis ɗin kenan cike tsaya na kallanta. Sosai take burge sa, komai nata abin so ne ga ɗa namiji. Hakika ya san Zaliha daban ce a cikin mata. A hankali ta ko zuwa inda take. Zaliha da hankalinta gaba ɗaya ke kan wayarta ta dago kanta tare da dubansa. Ganin manaja da kansa a ofis ɗin nasu, ya sanya ta sake murmushin da ya sake bayyana kyawun fuskarta. Cikin zazzaƙa muryarta ta ce, Barka da shigowa manaja. Murmushi manaja yi tare da ɗan limshe idanunsa, dan sosai yake jin wani abu na musamman dangane da ita. Barkan ki ne sarauniya, manaja ya faɗa yana murmushi. A ɗan mamakin ci ta kalle shi, jin ya kira ta da sunan sarauniya. Sarauniya kuma manaja? Ta faɗa tana mai ƙoƙarin rataye handbag ɗinta don damar lokacin tashin ta yayi. Kin ma wuce haka Zaliha. Ke tamkar zara yake a cikin dubban taurari, ko in ce zinariya. Yanzu gama sosai maganganun manaja ɗin ya bata mamaki.
Murmushi kawai ta tare da dubansa kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta dan raba gefensa za ta wuce. Da sauri ya kira sunanta inda ya ce, Zaliha. Jin ya kira sunanta ya sanya ta dan tsaya tare da juya ta fuskance sa. Gyara tsayuwa ya tare da zura hannayensa a cikin aljihun wandonsa, cikin tausasa murya ya ce, Zaliha ina son ki, ina buri da fatan ki zama matata uwar yarana. Idanu ta zazzaro da sauri sai kuma ta fara ja da baya ganin yana tahowa zuwa gabanta. Da sauri ta rintsa idanunta ganin ogan nata babban mutum ya durƙusa a gabanta da gwiwoyin shi duka biyu. Hankalinta ya kuma tashi jin yana cewa, na daɗe ina adana soyayya ki a zuciyata. Ina son ki irin so mai kauda nutsuwar mutum. Ke ce fata na ki zame min mata ta biyu shine cikar burina. Ina matuƙar jin tsoro da fargabar kada na rasa ki. Wani azababban ajiyar zuciya Zaliha ta tare da yin maganar zuciya. Me yasa ne mutane suka yi mata ca a kanta? Me yasa tun dacin basu bayyana kansu a gare ta ba sai yanzu da Allah ya jarabce ta da san wannan namijin? Ido ta rintse tare da buɗe su, sannan ta yi ƙasa da kai. Gaban manaja ɗinsa ta durƙusa kamar yadda yi. Cikin sanya kice soyayya ta a zuciyar shi muryar ta na rawa ta ce, kai matsayin yaya kake a gare ni? Ko da zan ɓoye kowa kai dai ba zan ɓoye maka ba ya Abubakar. Zuciyata ta cika ta batse tana zubda tararin zazzafin soyayyar da nake mishi. Ina gab da rasa lafiyar zuciyata muddin ban same sa ba. Ya shige min zuciya a lokacin da ni kaina ban sani ba. Shine fata na, ban da masoyi sama da shi. Shine kaɗai mahalukin da zan iya mallakawa kaina. Shine abin da zuciyata ke so. Tabbas da ka gabatar min da kanka kafin haɗuwata da shi, to da na aminta da kai. Idanu ya zuba mata yayin da yake gano wutar so da gaskiyar magana a cikin ƙwayar idanunta. Cikin tsananin kaɗuwa ya ce, waye shi? Cikin zubda hawaye ta ce, oho, shine abin da ni ma nake son sani. Ido ya fita cikin azama ya ce, baki san shi ba ne? Kai ta gida mishi tare da yunkurawa ta fita da sassarfa don kukan da ke taho mata. Wani mayataccen murmushi tare da cewa, wannan ai shirmanki ne, da ma kin san shi ya san ki ne dole in haƙura, amma yanzu dole in naci. Ita kuwa tana fita ta nufi bakin lot ɗinsu. Tana isa wurin ta yi kicibis da abokin aikin Tarafil. Ganin yadda take sauri ne ya sa shi saurin sa hannun shi ya kamo nata. Cikin tsare ta ya ce, a haka zaki dira min? So yake ki kashe kanki ki illata min rayuwa ne? Iski hannun ta tare da cewa ka saka min hannu. Cikin tsawa ya ce an ƙi a sake ki din. Ni da ke rike min zuciya ban ce ki saka min ita ba sai ki da na riƙewa hannu. Na gaji da ganin ki cikin damuwa. Yanzu tsawon wata hudu kenan na fahimci kina cikin matsala. Ki gaya min me ki dami ki, me ke faruwa da rayuwarki. Tattaro sauran ƙarfin da ta fusge hannunta tare da wucewa ta shiga motarta. Alhamdulillah, to yan zakar gida. Yi min haƙuri saboda rashin zuwan labari jiya. Sanin kanku ne cewa dawowa ta ba da jimawa ba ƙaramin dalili bane zai sa labari bai zo ba jiya. Amma cikin ikon Allah kuma ya daidaita. Ku ci gaba da yin afuwa kamar yadda kuka saba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like min ra'ayinku tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.